mana wata yunwa ta ƙarshe wadda aka sha kafin wannan ta gaba ɗaya, wadda wannan yunwa ita ce yunwa farko a wannan zamanin, wadda yanzu har yunwa ta zama wa ɗan Najeriya jiki. A lokacin da Buhari ya karɓi mulki aka ce za a yi canjin kuɗi, a lokacin an yi wata mummunar yunwa, domin ga kuɗinka za ka sai wake da shinkafa na naira 20 sai ta ce ba za ta karɓa ba, sai dai ka ba ta sabon kuɗi. Shi kuma sabon kuɗin ba shi a hannun jama'a, na haka ita ba za ta sai da wake da shinkafar ta gare ka ba, saboda ba za ta karɓi kuɗinka ba. Don haka zuwa gobe jalinta ya karye, kai kuma ga kuɗin ba su da amfani, sai ka zauna kana ta hamma. Kuɗin nan idan ka aje su a gida bayan kwana biyu sai a ce sun zama yayin banza. In ka tafi banki kuma ka wuni kana hamma, ba a zo kanka wajen yin canji ba. Idan aka zo kanka kuma sai 'yan sanda su tare ka, ina ka samo su.